Ga mahimman kanun labaran namu a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da wannan magana ta cewa duk wani ɗan Najeriya da yake da akawun za a tura mai 5,000 a kowane wata. Ƙarshen labaran namu kenan a wannan gidan rediyo. Mun gode. Kai, wannan labarin ƙarya ne. Ta yaya zama ƙarya? Ƙarya ce. Tintin ina ba ku shawara ku je ku buɗe account, ku je ku buɗe account. Tintin ina ba ku wannan shawara. Kai ranar a gurin jibo na can bakin hanya a gurin na zo na same ka in ce zan raka ka je ka buɗe account. To, amma ka iya dana raka ka. Ka yadda da Gashi nan yanzu duk wata Muhammadu Janar Buhari ya ce zai dinga ba da tallafin 5,500 wanda yake da account. Wanda yake da account. Ni yanzu wannan abun yana tashi. Wannan yana tashi. Wai ba shi aiki. Ni ne wanda aiki. Ni ne shaban da aiki. Ni ne shaban da aiki. Ni ne shaban da aiki. Me aikin ka? Ya, ba yana raina wa mutane wayo ba, akawun ɗin ai yana cikin nan. To sai mun je mun kwashe kuɗin duk watan a tura. Ba ka da hankali. Ban da To in sai sau 10 sai ya cire kuɗin nan. Ai ba a cikin nan akawun yake ba. A ban banki gane ba. Akawun banki yake. In kana da akawun na ɗauke wayarka ba zai yi ba. Wurin POS masu cirewa ba. In kana da akawun na ɗauke wayarka ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Sabida me? Amma kwanaki na a gabana aka yi transfer da waya. To kai ka yi transfer ne? Ka san ki ɗin da ya sa. Me yake? Ni aka gaya wa da kiki. What?